yana tambayar cewa wannan lokaci da muke na dari ai ba a fara darin ba sosai ko to in ya zo wai shi wanda baya da aure mazuru ko kuma yake tuzuru ko gwabro tuzuru ne ba mazuru ba wai shi baya da wani rangwame wurin wankan janaba ba wani sauki da za a mashi sauki yana nan dama sauki yana nan da lokacin da aka samu dalilin shi to akwai shi da lokacin da aka samu dalilin sauki to sauki yana nan misali in ba ka yi wanka in ka yi wanka cutuwa za ka kuma ba ka da ruwan zafi kusa an dauke ma wannan lokacin sai ka bari sai gari ya waye ka samu daman aza ruwa ka dafa ruwa sai ka yi wankan janaba wancan lokaci sai ka yi taimamaka in ba ka iyawa sai mutum ya wana ga ruwan ba yi wa ya wanka da su saboda mi suna da sanyi sannan kuma gewar da za a yi wankan buɗaɗɗiya ce waje take ba cikin ɗaki ba ya iyawa yana iya kwarara ma jikin shi ruwa shi ka ɗauki wani irin sanyi ya rike shi sai ka auna ka gani ba wai kawai haka za ka cewa kawai sai ka auna an ba ya yiwa ka ɗan watsa su ga jikin ka gaji abin ba ce ka ji hitowar ma daga daki zuwa ban daki ma wani tashin hankali da sai ka yi taimama can bayan gari ya wayi sai ka yi kokari ka yi wanka ka samu ruwan zafi ka yi wanka amma in dai tun da wani za ka diba ka akwai ruwan zafi akwai ruwan zafi shi ke nan ba sai ka zai taimama sai ka yi wanka da ruwan zafi saboda ka shi kullum saukin yana nan ba gare ka ba haka mai aure ma